mai ba mai na wallahi ba mai ni tsaya hakan ga zan aiko ina ga sai ka tura mu je can wani loli mai shagon so mai wajina kuma ko akwai taya mama ya ai dole ne sai ka sauka sauka ka don san Allah mu gani muje sama kai ta sha fallau kai Kadala ji ba ki ma dukan makana. Shele ce ina kike kallo ne. Kana tuki ba. Ba kai tuki ba. Haka ne nake tuki ko? Baka ma sani ba ke. Haka ne. An yi ni kwa da kama ko kwa ga. Kai ne gaskiya. Kai ne gaskiya amma yana nan ta hudu gaskiya. Gidan wace ne? Wanda kai yarinya wanda ka gina kallo. Wace wata yarinya ko? Wanda ashe kai ma ka ganta. Ai ni tsani kallo kai abokina. ai duka fata mu lokaci wallahi ina ki kallo ne saka ce makaho yani san gaskiya ko gidan wani ka suna gini kuma a gidan Alhaji Tukur mai tonko ne shi ne Alhaji Tukur wannan da wanta kashewa yake yi zani mu ce gida mu je mu sha abinci na mai abokina na ga jawabi ba ga kuma kasar da ni yau kasa yi ba ga inda na buge wani ji ciwo ba ji ciwo ni da Michael